Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya 'yan uwa musulmi da suke garin Kaduna da kuma 'yan uwa musulmi da suke Najeriya gaba daya da kuma duniya gaba daya. Ine mu kowa da kowa barka da Juma'a, sannan zan dan yi dan tunatarwa kaɗan game da abin da ya shafi ranar Juma'a. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana, a ranar Juma'a ana son mutum ya wankan Juma'a, sannan ya sanya turare, sannan ya je masallaci da wuri. Idan ya je ko da ya samu limami akan mimbari, ana so ya yi raka'a guda biyu kafin ya zauna, sannan ana so dai a je da wuri saboda a saurari khutba. Bayan nan abinda zan ba ma kuma yan uwa a matsayin goron Juma'a da wannan sati shine zan karanta musu wani abu daga cikin Alƙur'ani mai girma, da Allah subhanahu wataala yana cewa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Na'am, wannan shine barka da Juma'a da zan ba ma 'yan uwa a wannan rana. Sannan abu na ƙarshe da na manta in faɗi da su shine cikin adab da ake da shi na ranar Juma'a 'yan uwa, shine ana son kowane musulmi a ranar Juma'a ya karanta suratul kahfi daga farkon suratul kahfi zuwa ƙarshen suratul kahfi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wani hadisi yake cewa dukkanin wanda yake karanta suratul kahfi a ranar Juma'a, Allah subhanahu wataala zai kare shi daga musifa ta dujjal ko dajjal kamar yadda ake cewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.